manzon Allah tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi ya hore mu da mu kasance cikin mutanen kirki. Shahararren kamfanin nan mai suna UMDAHU Standard Ventures ke farin cikin sanar muku da sabon shirinsu mai dogon zango wanda suka mishi take da tun farko. Shiri ne da ya kunshi makirci, cin amana, barkwanci, soyayya, kana da sambada. Tun farko tare ni makaminta bisa mutuntawa da kuma sanin ya kamata, sabanin ita kuma wannan tare ni nata domin cika muradinta. Menene wane ne muradinta? Ku biyo mu cikin shirin tun farko. Na mu wai wannan Abdullahi take so. To sai me? Ga yayi ba auren ta zaka yi ba. Soyayya ce kawai ta wani lokaci. Ka tuge kawai ka bar wajen. Kai baba wannan yarinyar auren ta zan yi zan. Kai Abdul ban hana ka yawo da wannan yaron ba. Mun shine je belin da. Rufe mun baki munafiki. A koda yaushe Dawisu yakan zuwa cikin rangwada, burgewa, tarairaya, kamalarta da adanta yakan burge ni. Amma yau kuma da na hango shi, ke na jiras a cikin zuciyata. Baraka! Kai girman Allah ke maza. Wallahi ni ban ma taɓa sanin ba ki da tausayi ba sai yau. Na zo da a matse da buƙatar ta ba, kawai kina ji. Yawa, Baraka, biyo ni da ruwan. Biyo ni. Tun farko shiri ne da da a ringa saka muku duk ranar Juma'a a tashar mu mai suna UMDAHU TV. Mashiryin shiri Dahiru M Chaza, wanda ya dauki nauyin shiri UMDAHU Standard Ventures. Labari UMDAHU, ba da umarni Muhammad Kani. Tun farko Madaki kanku yana garin yayi. Dama wannan lokacin muke jira. Na sha gaya ma cewa ka zauna cikin shiri. tun farko.